na ji kissar wata mata da ta rasu aka je binne ta aka zo aka yi mata wanka aka ɗora ta a mota aka je aka sauke ta da aka zo za a ɗaga ta a sa a rami matan nan sai ta yi nauyi aka yi a ɗaga ta aka kasa sai ɗaya mutumin ya ce da wanda ya ma'aikaci ne a makabartan ya ce malam sai dai mu yi karatun Kur'ani. Sai ce malam ya ce ai karatun Kur'ani bai amfanin mamaci. Sai ce a'a ba wai shi za mu yi wa ba mu kanmu ɗin mu yi karatun don mu samu saukin abin da muke yi. Da suka kama karatun Kur'ani sai suka ji gawan nan ya zama ba yi da nauyi. Suka ja gawan nan suka ɗaga. Ɗanta da ‘yan uwanta sun shiga cikin ramin suka zo za su karbi gawan sai suka daina karatun da ba su gawan nan sai gawa ya tsubuce ya fada cikin ramin sai aka ce musu ya kuka bari suka ce ba bari muka yi ba yayi mana nauyi ne shikenan suka ce su fita aka shiga da kyar aka ja aka gyara wannan kwanciyar wannan gawan an gama gyara sai yaron ta din yace ni zan bude in ga fuskar gyata mata in yi mata kallo na ban kwana har ana hana shi kawai yaro da ya bude fuskar sai kwalla da ihu sai tsalle fita ya gudu ya je wajen mota ya tsaya sai ɗaya mutumin ya bi shi me ka gani yace kai ka bari na ga abin da na gani me ka gani yace wannan ba gyata mata bace yace a takaddan da aka kawo sunanta ne ko ba ita ce wacce ba yace ita ce yaya kuma haka yace fuskanta daga mafitan gashi zuwa haɓanta daga kunninta zuwa kunninta ya zama baki kirin gyatuma kuma fara fatce balarabiya sai tambayi yaron to me gyatumarka take yace kai ba abin da zan faɗa bane a haka suka rabu bayan wata 6 suka gamu wannan dan da wanda yayi aikin makabartan suka hadu shine yace to yanzu zan gaya maka